ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Sauti daga muryar Hausa 24.com.ng. Sannun ku sojin ƙasata, ku ka zama garkuwata, ku ka kare ƙasata, ba ku gaza ba ne ban gani ba. Sun sai da rai sun yi suna ko kuma kun yi domin ƙasata, sun rusa yankin ƙasata ko kuma kun haɗe karkarata, su ratsa daji su ɓuya ko kwa su ɓuya gefen makwanta ko kuma ku fito ku yi ta nema. Ta'adda sun yi ta'addancin su akan mu ba su tausaya ba, sun kai shayayye da kanne ba su faɓar uwa har da ɗa ba, sun kashe tarin zumai na to yaya ba zan damuwa ba, har na haɗa da ɗan takumi ma. Shi soja na jama'a ne, dole mu ba shi kalma ta girma. Zaki ne a cikin daji mai saka giwa ta yi kyarma. Ƙarfinsa ya yi amfani da shi ya ba mu ƴar kariya ma, dole mu furta kalma ta girma. Sun sanya bamu kasuwa, sun sa shatan cikin makaranta, sun zuba da tarin jininmu kamar an buɗe kwatar mahauta, sun kama malam na soro sun ka kashe shi har mata har da su 'yan gudun hijira ma. Firgice min yi ɗaiɗai mun rasa ma ina za mu je ma, mun hausi ne ba madafa gashi jikinmu ma na ta girma. Yau gaba su mi yamma can mafaka mu je mi ta nema, ko bayan fatanya ta noma. Sojojinmu ku ne kuka yi shiri kuka fita fili na daga, kuka bar iyaye da kanne har 'ya'yanku sun kai ta kuka, kuka bar abokai da kowa har matan kuma na ta kuka, su kuma gulmata na ta gulma. Kuka ratsa daji da sanyi har a cikin duhun damuna ma, kuka toshe hanyar gabas da kudu da arewa har ma da yamma, kuka farma duk 'yan ta'adda sun ka fashe da ihu na kurma har suka manta mota a bama. Ratsa daji da harbi su fa suna ta neman maboya, suka je saman tsaunuka har rami ma a can suka buya, suka bi su can dunkuna harbi suka rasa lungun maboya har suka rasa gun kwanciya ma.
sojin ƙasata, ku ka zama garkuwata, ku ka kare ƙasata, ba ku gaza ba ni ban gani ba. Kuka kakkashe 'yan ta'adda wasu su suka je suka buya, kuka kwashe duk bindigunsu da duk kayansu kuka yi baya, sai lokacin suka bullo har wawansu mana ta ƙarya yayi kama da dabba ta noma. Karnuka na ta ɓuya so kwasu zakuna na ta nema, ba aure kai can a ɓoye sun rasa hankali ko na girma. Aishin da beran da ke ɓoye da kulan da shi ke ta nema, wane jarumin a ciki ma. Soji can na cikin rana domin mu ya kuzu maina, san ba batun siyo bacci ko a cikin dare ko da rana. Doya ba zan addu'a ba har na haɗa da ɗan guzuri na duka na basu don sun yi fama. Soja ba an harfi ga dukkan jama'a, samsam ba ga soja ba. Ba shi suna amini wanda ya so ka so ba kaɗan ba. Ga su ma suna da iyali har da danginsu su ma, sun ajiye nau'in dukan wata daula sun bi kunya ta noma, sun ratsa ƙauye da duk wani daji ɗan ta'adda su nema wanda ya samu kuka da kirma. Muhammadu nake dan Hausa gare ku gajin jinata, san ban ganin kun gaza domin ku ka zama garkuwata, duk mai ganin kun gaza to lallai ba ya kishin kasata, ya gaza arziki har makama. Sai kun yi haƙuri sojoji kar ku zam damuwa fa, na san akwai masu ɓata gari a cikin ku marasa madafa, su ne suke ɓata suna na ku cikin gari har a tofa, Allah ya gyara halin su suma. Sojinmu wasu sun mace an jefa garin su zama garkuwata, Allah jikan wanda sun kamace domin su rayan kasata, Allah ka kare kasar mu ka ɗaukake duka Najeriya ta samu mu samu kyawun makoma. Banai addu'a Allahu ka kare duk yan uwana, dukan iyaye gare maka dube su ka fita su rana, har ke kula su wanda shi ne dai oga madubi gurina, har da su widi fidda shi ma.
addu'a nake ta yi kullum Allah ya kare mu ma Allah yake ba da dama mu ritse kifi a cikin koma mata nake rabbana ya gabe ra'ayin kabir shi da ɗan Hausa. Sannun ku sojin ƙasata, ku ka zama garkuwata, ku ka kare ƙasata, ba ku gaza ba ne ban gani ba. Sauti daga muryar Hausa 24.com.ng. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.